na ruwa bugayen nan kai wannan Abdullahi kullum man kas ni wallahi na rasa ma me zama na ba shawara ke ni kullum nake ba shi shawara baya ji Allah shirye mu na gani ba kullum kai daga tabar wiwi sai wannan abun tare shi kare dungura yanzu ba lalle ma ya gane mu ba wallahi wannan waye ne ka ji ko na ga ma ba lalle ya gane mu ba wallahi kai waye kai ni baka gane yanzu ba ya kace rike riga wallahi na gane riga da ba ji dake da ba kai ka ji ta riga zaka gane ni amma wannan kai kare na hankali wallahi sha ne nufin ka kana ji dake da kai wannan bar shi ya kake taba gemu na kake tabawa ba usai ne ba kai ta gemu kai ta riga zaka gane ni shi ka gane ita gemu ni ta riga me kada me ka dauka cika daga ina kace daga ina daga ku gaskiya wannan daga gani yayi bacecciya daga ina kace wallahi yanzu na daura daga can lai na da yalla zai ji ya rike inna lillahi da jiri wallahi ka faɗa masa mun yi sata karkace ka faɗa mun baka kai da kafa saboda kada ka ce mu muka saci kajin nan fa ni na ruwa na gaskiya na faɗa wallahi ce barkun gaskiya kun ban kai da kafa kadai ko za mu ci rike mun shi ushe ne da gudu da kyar wallahi da sha yana neman ku wallahi da sauri ina hankali wallahi wallahi kai da nace kada ka faɗa wallahi kada nace